dakata dan jarida, dakata dan jarida. Ita fa daudin nan da ake magana riga ce ko? Ni na ga dama na sa ta a fim na yi. Yanzu da ka zo ka ganni, da ɗan kwali ka ganni, ko da jagira ka ganni, ko da jambaki ka ganni, tsakaninka da Allah in ka bi gaskiya ɗan jarida ka faɗi gaskiya. A'a! Daudu riga ce. Kuma a fim ne. Toye-toye ka ganni na yi a bakin titi? Doya da kwai nake siyarwa ko abinci. Kilishi namiji ne gidi in kuma kana musu ka ban auren yarka wallahi shekara guda sai daga ka ga ta tsibulli an fara ana laulayin ciki. A namiji ne ni madakin tuwo. To ai kai ne ka ɗauko maganar a haka. Kai ka ɗauko maganar a haka saboda ita harka ta neman abinci dai yadda Allah ya ɗora ka. Kuma dole ka ya za ka yi to. Kai ni ba a gidanmu ni ne zakka. Ni Allah ya fito da ni na fito cikin 'yan duniya. To a'a dan jarida a'a dan Allah dakata da a'a. Kan ya muka a'a dan Allah ba mu zuwa ga dan Allah a'a. Kaka mun haka ni ba magana addini muke a nan ba a'a dan Allah kaka mun haka a'a dan jarida wallahi zan hakura da hiran nan da kai to ai ni tambaya miki akan duniya bai kamata a sako maganar hadisi ko magani dan Allah mu ban maganar nan haka ni ban aure ba saurayi ne. Ni ba zawari ba ne, wallahi saurayi ne ni. Ni fa da ce ban aure kuma yana kai min tambayar wani ƴaƴana nawa ko ɗaya babu. Ban da aboki a kani wata. Dan Allah maganar nan, ban ta dan Allah ban ta bana su. Ban da abokin fada a kani wata. To ba da kowa ne na shiga harkar fim ba, to gaskiyar lamari ina ga ka san farkon shiga harkar fim ɗina shekarun da yawa. Kaga ni din da kake ji daga ni karamin su ne babban su mai dangwalo abin da zai dame su. Nayi zamani da Ado Gwanja ya fito a dan Dauda a fim, na fito a dan Dauda a fim. Ai Ado Gwanja tsohuwar ƙawata kenan. Aminiya ta ɗaya. To duk ɗan fim duk inda kake ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Ai ni kawai samu shinkafa da wake da ɗan salak da kabeji. Yadi. To ai duk wanda yake acting din Daudu ba za ka rasa shi da mata ba. Ai mata suna son harkar. Fim ɗina na farko tsangayar Baba Ari shine fim ɗina na farko tsangayar Baba Ari. Ari ne fara sani a fim daga nan kuma sai su Musa Ramos suka ƙara ɗora ni a hanya. Na a duniya. A duniya kenan wanda muka yi da Aba da ɗaga ni saman nan ba. A duniya ne. Ban da abokin faɗa kowa na wani. Yanzu ma Daudu nake a hakan? Dan jarida gaskiya wani wannan hira a sani a gaba a ta min tambayoyi da Allah ni an maganin ma ya isa. Ni to ai ni ban sai ba tukuna wacce zan aure wallahi ina hanya dai. Rasa kunya ko daga TikTok ko mai bulitin ko gidan hada-hada shine fim ɗin kamfani na Diesel Film Production. To za ka iya samun sa a Diesel Hausa TV. To duk fina-finan nan dai akwai sa a ciki insha Allah. Rasa kunya ne. Ina rubuta labari bacin acting, ina rubuta labari sannan ina directing ba abin da ba na. Ai ne a harkar fim ba abin da ban ba. Ne make up ma na zo ne continuity me ban ba. Waka ma ina yi. Ni a jin komai da ruwana ba.
To na gode, da shi kenan na gode. To ku ci gaba da kallon tashar Dizat Hausa TV, ku danna subscribing domin kallon wannan ƙayataccen shirye-shiryenmu. Na gode Dizat. Yawa to sai an jima. Bye bye.